turka shi. Rayuwar waɗansu iyali ne mai cike da sarƙaƙiya a ƙarƙashin jagorancin Faruk. Allah ya tarfa wa garin sa nono dan mai dukiya ne na gaske, yana ƙaunar ƴan uwansa matuƙa da sauran jama'an da ke tare da shi. Yana tare da matarsa Rahama da ƴarsa Hafsa cikin kwanciyar hankali. Babu abin da ya rage wa ƴan uwansa wajen kyautata rayuwarsu, sai dai kuma kallon hadarin kaji suke masa. Saboda ban biyo hannun matarka ba. Kai Hausawa suna cewa mijinta ce, to kai ka fi karfin a ce ma mijinta ce kafin ta ce ne. A'a kawai ki mai masa kuɗin shi kawai. Masa da me kenan? Wai kai fushi ko me? To shi kin ga ban shi kenan sai ana. Dan uwansa na jini kaninsa kuma Garba ta kadari ne wanda ke sanadin bacin rai da tashin tashina ga dan uwansa. Ya kunna wutar rashin kwanciyar hankali da zafin kai ga dan uwansa Faruk. Sai kun kalla za ku gani a cikin sanjar ciwo shirin kamfanin gidan Dabino International. Sai dai kuma kash abubuwa sun da malmale jim kaɗan bayan faruwar wani gagarumin al'amari. Iyalansa sun buɗe sabon shafin rayuwa. Kuɗin makarantar yarinya ma kun kasa biya ba ke jani? Me hana a biya kuɗin makarantar Hafsa? Babu kuɗin da ya ƙasa a lokaci. Rigingimu, tashina da rashin kwanciyar hankali sun kai kololuwa. Abin tambaya kuma menene makoman rayuwar matarsa da yarsa? Ku kalla ku gani sandar ciwo masu faɗakarwa. Shehu Hassan Kano, Aminu Sharif Momo, Jamila Haruna, Jamila Umar, Fati Keke, Rahama Hassan, Rukayya Isa tare da gabatar da Umma Aminu. Sandar ciwo, ku kalli abubuwan da za su biyo baya. Gwagwarmaya da kokarin waso san dukiya, kokarin ganin hakan bai samu ba da tseratar da iyalansa. Wai shin wani ne zai taimaki Hafsa? Menene makomar rayuwarta? Sandar ciwo, ku kalli soyayyar ɗa da mahaifiyarta, tsananin kauna da fahimtar juna a tsakanin mata da miji da yadda rayuwar Hafsa ke kasancewa daga baya. Sandar ciwo wanda ya shirya Ado Ahmad gidan Dabino ba da umarni Falal Idorayi. Sandar ciwo ku ne muna ku sha kallo yana nan tafe.